Mata halayensu da ɗabi'unsu. Dukkan ɗan adam an halicce shi daga yumɓu ko daga ɗigon ruwan halitta da take komawa gudan jini, daga nan ya koma tsoka, sannan sai ubangiji ya shirya masa rabtar ƙasusuwa har a rufe su da fata, sai a busa masa rai ya zama mutum cikin jinsi biyu, ya kasance ɗaya wato namiji ko mace. Tun daga ɗigon mani akwai alama da take nuna akwai ta namiji akwai ta mace. Alamar namiji kamar gwaffa yake, na mace kuma kamar tsayuwar kara biyu ko sanda biyu a tsaye sun harɗe ta tsakiya, sannan sun buɗe ta sama da ƙasa, wato a turance chromosomes. Na namiji yana ɗauke da siffar maza da mata, amma na mace a koyaushe siffar mace ce da shi kawai. Idan alamar namiji ya fita da siffar mata ya haɗu da na mace, to sai ubangiji ya halicci mace, sannan sai ubangiji ya bambanta tsakaninsu.